wallahi in ka ba APC sai a kama ka, na rantse da Allah sai ka hito da duk wata bada kala da kaci, na rantse da Allah mu mun hisun ka komawa ta jam'iyya ma ka hito takarar sai a kara a gani, wallahi ba za ka taɓa yin riba, ba za ka taɓa yin nasara ba. A bainar jama'a a cikin ofis ɗinsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wallahi in ina tuna abun da ya min kuka ne ke zuwa min a zuciyata. Tufa EFCC za ta kama Malam Prof Isa Ali Ibrahim Fantami matukar idan ya bar jam'iyyar APC, wanda idan ba ku manta ba a cikin makon nan ne Malam Fantami ya sanar da janyewarsa daga takarar gwamnan jihar Gombe, wanda alamu suka gama bayyana karara cewa tunda ya haƙura a jam'iyyar APC to fa zai iya komawa ta jam'iyyar domin ya nema. Wanda Malam ya bayyana cewa ya ga za a yi zalunci ne, hakan ya sa ya fita. To bayan bayyanar hakan ne kuma kwatsam sai masu suka shi suka ci gaba da yi, ciki har da masu cewa za a kama shi. Ka koma mambarin ka na Malam Fantami, dan jarida duk dan jihar Gombe da ya zaɓi Fantami a matsayin dan takarar gwamnan jihar Gombe, ko ya ji a ransa yana son Fantami to ya cuci kansa kuma ya cutar da Fantamin, haka zalika ya cuci al'ummar jihar Gombe. Fantami makaryaci ne na bugawa a jarida. Aminu ya shafin farko Fantami ba zai zame wa al'ummar jihar Gombe alkhairi ba. Kowanne tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ka bar 'yan siyasa su yi siyasar. Ka koma mambarin ka na Malam Fantami. Ka ci gaba da sheke ayarka. To dai daga cikin masu suka da cin mutuncin Malam Fantami akwai dan jarida da ma dai sauran wasu mutane, inda suka ci mutuncin Malam Fantami ba iya wannan ba kadai, da ma bayan Malam ya janye daga takararsa suke cewa matukar kuma ya canza jam'iyyar APC to fa DSS babu shakka za su kama shi ko EFCC sakamakon za a bankaɗo wasu badakaloli da Malam Fantami ya aikata, kamar da yadda kuka ji mai sanarwa yana faɗa a farko. Kafin mu kawo muku karashin abubuwan da suke faruwa a siyasar jihar Gombe da Kano wacce za ta dau zafi a 2027, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Malam Fantami da yana ɗaya daga cikin fitattun malamai a ƙasar Najeriya wanda ya fito neman takarar zaman gwamnan jihar Gombe a zaben da za a gudanar na 2027. Bayan fitowarsa ne kuma aka haɗa shi da wani inda gwamnati ta ce ba za ta ba shi takara ba. A nan ne Malam ya ce ba zai yadda ba, dole sai an yi zaben primary election, wanda a wajen zaben an ci mutuncin Malam Fantami, inda har aka yi masa lakabin sharri da cewa sakataren shi ya gudu da akwatin zaɓe, wanda sakamakon irin shirye-shirye da kuma cin mutuncinsa da aka yi, a ƙarshe dai Malam Fantami ya fito ya ce ya janye daga neman takarar gwamnan Gombe sakamakon ya gano irin zaluncin da ake ƙoƙarin yi da dai sauransu. Hakan ne yasa ya janye a jam'iyyar APC kamar haka. Ka taɓa ganin wani daga elders, daga gunduman ward zuwa local government zuwa state elders, mutum ɗaya na jam'iyyar APC, daga kansila ya haura har waɗanda za su yi takarar gwamna, babu mutum ɗaya da kake ganin wadda yau da za ka ga kafan Isa Fantami yana tare da shi, babu. Saboda me yasa? Kawai don yana tunanin yana zuwa kawai in zai yi wa'azi a tara ana tafi, in zai yi wa'azi a je, in ya je wani gari jama'a su taru a zo ana wannan, shine zai masa sha'awar zai ce zai yi gwamna. Akwai wanda suka bautuwa jam'iyyar APC fa suna nan su ma su fa sun bautuwa jam'iyya daga ward level har national, sun rike matakai kuma sun yi duk abin da za su yi, su ma ba su samu tsayawa wadda jam'iyyar ta tsayar nan ba. Suna nan ko da ba su ji daɗi ba amma sun yi shiru, saboda me? Sun san siyasa, su 'yan siyasa ne. So muna kira a gare ka Malam Isa Fantami, wallahi ba wai muna kin ka bane, mun yadda mun gamsu da kai, muna buƙatan wa'azuzzukan ka. Dr. Jamilu Shafu gwamnan nan ko da ya dawo gwamna za mu iya haɗa tawaga, za mu je mu a Nur masallaci kana wa'azi, za mu je kuma za ka bashi kujera high table, zai yi jawabai. Mene a ciki? Gwamnan ka ne ya zo. Saboda haka Dr. Jamilu Shafu gwamnan nan yin Allah ne, Allah ne ya bashi, ba dan maje bane ya bashi, Allah ne ya bashi ta dalilin dan maje a matsayinsa na gwamna. Shi fa dan maje takaddan ya dauko ya karanta. Sheikh Malam Isa Fantami an ce ba wai takara ta gwamnan jihar Gombe janye ba, a takara a APC ya janye, zai koma wata jam'iyya ya takara kenan. To ka koma ka hito, sai a buga a kara a gani wa zai yi nasara.
na rantsi da Allah mu mun hisun ka komawa ta jam'iyya ma ka hito takarar sai a kara a gani wallahi ba za ka taɓa yin riba ba za ka taɓa yin nasara ba. Sannan kada ka manta da ka riƙa minista na sadarwa na Najeriya gaba ɗai duk irin badakalar da ka yi wallahi in ka ba APC sai an kama ka na rantsi da Allah sai ka hito da duk wata badakala da ka ci saboda wallahi ba a baka an gina ka an gina rayuwarka an baka mukami wanda zaka samu wanda zaka tara kuɗi kuma ka tara ka ɗibi kuɗi ka tara wallahi duk kabbar jam'iyyar APC sai ka nuku sai ka da ruzu babu wallahi makawa ga wagga sannan babu inda babu wata jam'iyya da zaka wallahi kai tasiri in ba APC ba babu ta don kuma akwai ka hito ka gwada. Abu na farko kwata-kwata ban yi mamaki ba dangane da rashin ba wa Profeso tikiti ko kuma nuna masa wariya ko wani abin da ya kama